Ai da ganin ku na san abin da ya kawo ku. Kudin adashin hukunkar ku amsa. Uban Allah kuma haƙuri zuwa gobe. In Allah ya kai mu sai ku dawo ku amsa. Ka san wanga alƙawalin shi an 19. Ku sake dawowa kan muna yadda kan muna. Wallahi kama ka zai yi an aiko ni ba kashe in ma bugun ku. Sai kuɗin ka za ka kashewa. Ni na kama duka ne sai na kashe kuɗi na kuma sai na mai gyara. Ai ba sai mun yi haka ba. Yanzu dai zuwa gobe ku dawo ku anshi kuɗin ku. Yanzu mutum wallahi nan lasuwa ne.